shiga YouTube channel ku sa Matashin Yaro TV ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa a domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode. Jiya ni ka je daren nan na tsari ce kallo ya barka mai gida. Wallahi tallahi wannan wajen da muka je sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya gama burge ni. Wallahi tallahi ba za mu taɓa samun sanata irinsa ba. Mutum ne mai kima, ga sanin darajar ɗan mutane, ga mutunta mutane, mutum ne na kowa, ba shiga abin da babu ruwansa, ga sanin darajar mutane. Da muka je isfarin nan cikayen da yake faran-faran da jima mutane, kowa ya kawo kai ƙasa, ba ga sanin darajar sarakuna. Kai ba gida kallo ya barka wallahi. Da ka je da ka gani yanda na ga Didi Kwasan a wajen nan, shi ma ya ji barka wallahi ba mu taɓa samu. Kallo ya bani ne ko kallo ya bani? Kallo ya barka. Na so mu je amma ba komi. Ce Didi Kwasan ya je. Wallahi tallahi Didi Kwasan ya je. Ai mutum ne wannan mai sanin darajar al'umma. Abu alayyala. Ai a wajen nan na tabbatar ni wa. Ai ruwa ba ake gaya maki nan. Shi mutum ba ruwansa. Ya san mutuncin mutane shi ba wannan mutum. Ya san ga wakilai, ya mudu ya samu wakilai fa. Ya samu wakilai wanda suka san darajar dan adam fa. Bari kawai gaskiya mu ba ko ta dole ne fa. Ha baba gyana. Didi Kwasan bari don a wajen nan kuɗin da ya rabar ya ɓaci. Dan ni ina ɗaya daga cikin wanda ya samu farar 50,000. Dan yanzu haka ina nan a gidan aje ta. Ci wallahi. Saboda mutum ne ya san darajar dan adam, kawai daga zuwa da kama ƙorafi na fa. Na ce mai ga halin da nake ciki, kawai ce in je an bani kawai. Ka ce ya wanke ka. Ba ya wanke ni. Ni da su kawai sai hamdana. Ya modu kuma gaskiya muna kuka rahin sa a cikin. Na ja shi da ban je wannan abu ba. Wallahi an sha da rabanka dan uwa. Wallahi an sha da rabanka. Da kuma me faru da cikin mutane kana ta yin haki. Lafiya? Haba. Kai ba lafiya ba. Me faru? Ai yau ina cikin wani shegen farin ciki mai Me faru to wai ka san me ke faruwa? Ba mun musha. Wai ka san me ke faruwa? Ba mun waje ka mu sha. Ai na gaya muku na ji na tambayi wannan dan tala mai hai ya ce mu kuna nan kun shigo nan cikin gidan nan kuna nan kuna shakatawa Ina muke shakata muna tagumi kuna cikin alshinin Ahmad Lawan ba zai sanata ba to albishirinku Goro hari tasma tas yanzu nan daga wajen DD Concept nake. DD Concept wannan wakilin Ahmad Lawan. Na gane ai. Wancan nan daga wajen sa nake. Yanzu nan na jiyo labarin kan cewa ai Ahmad Lawan ranar Talata insha Allah ya dawo takara? Wallahi ya dawo. Ya dawo kake nufi? Ya dawo. Allah ka san wani abu ba da muka je wajen DD Concept nan abinci aka zuba mana kawai saboda ya ga ina muna saboda ni ma yana sa Ahmad Lawan. Ya Allah abinci na ga ma Allah. Ce na bude wa gida yi wallahi na ga ma. Ai yasa tun daga can da na tambayi dan tala mai hai. Ni ne na taho nan kawai na ce dole sai na zo na ga mu. Yanzu a wata waka na ga muku da wannan wa masu nan yau Ismail Sani ya bugawa ai wannan sanar president oyo wallahi dole za mu je musu Dole za mu je mi rally kafin nan yanzu nan za mu je mu sai yanzu nan mu buga ta Allah insha Allah kuma sai oga ya gamu insha Allah sai bidiyon nan da insha Allah sai mun je gaban oga mu ma insha Allah oga ai mutum ne mai fara zuwa wajen ya da wala muna da DD Costa muna da DD Costa wata da kaje can wannan ga da suna in guru shine anan aka baka rigar nan ko aka bani rigar. la ilaha illallah kuma na ga an rabata da matar ma fa lokacin da bai girma president ya zo da su ai wannan kai da bari kai wayo Allah na ka bari yanzu ya wuce ai dole ne a haulani dole mu Magai da rimi a dangare Senate President Oyoyo Imamun mu ne a mambari a fita haƙƙin 'yan zansi Ga dubu nan uwar ɗari Senate President Oyoyo Ibrahim mai alkawari a fita haƙƙin 'yan zansi Didi Concept shi ya ce da ni Senate President Oyoyo Ismail ɗan sani a fita haƙƙin 'yan zansi Idan kana son birge ni Senate President Oyoyo Wake sanata Ahmad Lawan kamanta aziya ta alwashir Allah ka gafarta wa Usman alwashir mai kishi na Samira Buri ke tauna Senate President Oyoyo Makiya filin su kuɗi kawai ta haƙƙin al'ummar ka Bannan masana gishe ka kuri na ɗabai wuce baba sai mai haƙuri ke tauna Senate President Oyoyo Makiya filin su kuɗi kamanta haƙƙin jama'ar ka Ahmad nan ɗaga lawan kuri na ɗabai wuce baba sai mai haƙuri ke tauna Senate President Oyoyo
mai bani yau ya da dan gobe. Senate President oyoyo. Darsa in ka gode mai maka kari ba zobe. A fita haƙi madalla. Aikin nan da ya yi Ahmad Dilawan sanatan nan na jihar Yobe. Senate President oyoyo. Mai makwabtaka da jihar Bauchi wani bangaren gefen Gombe. A fita haƙi madalla. Ni'imar kana da yawan gaske ko ta ina ita ce azube. Gaske muna ma oyoyo. Godiya na maka na kara ilahu ban zo ba kai mun ba. Sani haƙori ke tauna. Senate President oyoyo. Kuma kiya tilan su faɗi kan wata haƙƙin jama'ar ka. Ahmad nan agalawan kuri na ɗagayi jawaba. Ubangijin mai didi concept na roƙi kayo salatinka. Senate President oyoyo. Da manzo Habibu zababbe shugaban duka halittarka. Ta haƙƙi madalla. Wanda ya kawo mana sallah azumi haji da batun zakka. Senate President oyoyo. Wannan da shi ya fi kowa imani amina habibinka.